na tuno da lokacin da nake yin jinya ba kyara tsawa ba kike ya sai waka kake kace kai ne ba gudun ina ga maka na shawara na nake ga maka na shara na maza ban kaya an baka kaya wani irin kaya zan baka ka ban kaya na ce mana kaya kuma ka ban kayan aje ma ne to sai na faɗa kowa ya ji faɗa an ji mana wani irin kaya zan baka to ina nufin ka ban wiwi ni zan baka wiwi baka da labarin abba kiyari ne yake patrol da kansa kwanakin baya har tsere muka da su suna bina da kyar na sha sai kuma ana sayar da wiwi ne a cikin jakan nan ne ni me a cikin jakan nan ai bulugul maram ne a ciki yanzu haka masallacin Ahmad Sale zan je in ci gaba daukar karatu na yanda ya kamata ka ba da ni kowa ya tuba dan wuya na ba da kai na ba da kai mu gumma to ni yanzu ma kaga tafiya ta kiran sallah ma ake yanzu zan je masallaci in yi sallah daga nan kuma in je masallaci Ahmad Sale raina hankali kaga tafiya ta ke masallaci ma za ni an kira sallah da kuma wannan hula zaka je masallaci ba ga goshi nan ba da goshi ake sallah ba we do keep quiet da gemu waje la tsatso aka raina mu hankali ala baka hakuri abokina ga abba kyarin da mutanensa kyari